maman Zara ai. Me yasa ta? Zara ce. Ita ce a kwance a nan wanda marabanta da matacce kawai numfashi ne. Ba ta ko motsi balantana ta gane waye a tsaye a gaban. Shi take faɗa min gaskiya akan me yake faru. Me cutar da ni kike so ki ko saboda laifin da na yi muku. In haka ne dan Allah ina roƙon ki alfarma dan Allah ki bani dama da wanke duk laifin da kowace fuska. Dan Allah shi ki taimaka mu ko zuciyata ta shiga cikin salama please. Ƙarya zan maka kenan. Ba haka nake nufi ba shi kawai dai ba na son ki samu a cikin raina ni Zara tana rayu please. Ba zan iya ɗauka. Dan Allah ki faɗa min gaskiya. Idan ma gaskiya ne ko aka san haka, ka daure ka yi haƙuri mu shiga tukunna ka gani da idanka. Ka san an ce gani ya kore ji. In dai abin da na zaɓan masa bai zaɓa ba ya zaɓo wa kansa wani abu to can ma in ya ji abin da zai sake maimaitawa kenan. Ni kuma sai nake ganin me zai hana mu bashi dama. Kila wannan ita ce zaɓi mafi alkhairi a gare shi ko? Zara dan Allah karki tafi ki bar ni. Zara muna da ragowar rayuwar da zamu yi. Muna da makaganin da zamu yi tare Zara. Zara. Ki alƙawari zan faɗa miki komai. Ba zan sake ɓoye miki komai ba Zara.